Assalamu alaikum, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi wanda aka fi sani da Yusuf Sasai. To, harka acting dai gaskiya ko kuma ce film entirely fashion dina ne tun ina yaro. Dan nakan kalla a gida da irin abubuwa wanda suke kayatarwa a ciki. Kuma tun da na taso ina ganin film wani abu ne wanda zaka iya aika da sako. Saboda na kalle ta da fuskoki wajen guda biyu, akwai negative akwai positive. Idan ka so kai negative zaka yi, idan ka so kai positive zaka yi. Saboda ina ganin kamar yadda su yan film suke a ciki sun zama famous, duk inda suka je an san su, ana bibiyan su. To shine nake gani wata dama ce da zaka iya amfani da ita ka aika da sako mai kyau wanda zai ishe wa jama'a, ya zame maka sadaqatul jariya a rayuwarka. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa na shiga harkar fim ko kuma nake sha'awar shi sosai da na girma. Na yi makarantar islamiyya kamar yadda kowane yaro yi. Asali ma ni ya saidi ne a makarantar gidanmu kenan ce. Sannan kuma bayan nan na yi barin sauka kamar yadda kowane yaro ya dace a ce yayi, na yi saukar alkur'ani mai girma. Sannan kuma barin boko na yi gidan makama special primary school. Bayan na bar nan na wuce na tafi makarantar Sabo Kofa junior secondary school, daga nan na je ne Rumfa college the same time. Kuma bayan na gama Rumfa college na samu admission a Bayero University inda na fara diploma crime management. So after crime management kuma shine na tsinkaye kaina a wajen yanayin aiki na fado, shine dole aka maida ni baya na zama account clerk because kwalin nawa ba daidai yake da abin da ake so a ciki ba. Saboda haka da ne aiki tare da su aka bani dama na je na karo karatu a Fide Polytechnic a Boko. So bayan nan kuma na wuce St. Feliste a Benin Republic inda na samu ne BSc Business Admin. So after na gama kuma na dawo na joining NYC a Nasarawa Keffi. Bayan na yi NYC a garin Nasarawa Keffi, na zo na zama na yi sami wannan daga Chartered Institute of Management and Leadership Delaware United States. Sannan kuma na zama Certified Financial Analyst CFA. So wannan su ne abubuwa wanda na ɗora a ciki, da kuma yanzu currently ina wannan ɗin masters ina. Shi ne abin da na yi kenan. Ban taɓa aikin gwamnati ba amma na yi aiki da Horizon. So anan ne na yi aiki as account clerk, daga baya kuma na zama general cashier a can. Ɓangaren wasanni na yi sosai, footballer ne ni da. Amma yanzu da yake lokaci ya sa ba harka wani, amma shi ne hobby ɗina, football ba. Sai kuma irin harkan wannan ɗin Pirates, irin leader na, amma ba fa ni na hau ba, wani ya hau. Zauna a dinga ganin yadda yake hawa yana so. Ba dai mugunta bane amma yana min daɗi. Wa zai ki Sumayya? Sumayya ai abaso ce. Akwai girmamawa dai. Ina Sumayya? Kullum tambaya kenan, ina Sumayya, ina Sumayya? Tana gida? Ai duk dan adam idan ya taso dama soyayya ai kamar halitta ce. Tun daga soyayya iyaye kake faruwa ka ji kana kaunar su, kuma ka zo waje in lokaci za ka ji cewa kana son budurwa, wanda tsari ne wannan na Ubangiji. Dole na yi soyayya a rayuwata, kuma ina da fashion na soyayya. Amma tun da na kai kamar yanzu an kakkasa ni guri-guri. Yes, because director da ya fi burge ni Malam Aminu Sayar, wanda kuma muke aiki tare da shi na yanayin jin daɗin aiki, Suleiman Bello Easy ne. Saboda shi friend ne, komai muna yi tare da shi, saboda haka yana ƙara min confidence. Sannan kuma da ƙwarewarsa da ɓari daban-daban yana taimaka min da abubuwa da dama.
gaskiya a masana'anta wanda nake kallo nake samun kuzari Malam Aminu Saira, saboda on and off the camera Malam Aminu Saira ne playing vital role a rayuwar, saboda wasu barin shawarwari a ciki wanda muka yi maganganu da shi ya dauke ni based on Islamic perspective nake magana, ya ban shawarwari da yawa kan biyayya iyaye, kasance tare da mahaifiyarka, ka tabbatar idan tana so za ka yi fim ɗin tunda ita kadai ta rage ma ka yi, idan ba ta so ka bashi. Wannan personal magana wadda muka yi da shi, sannan barin salloli, azumi da dai sauransu ya ban wannan shawarwari, sannan kuma akan kyamara ya taimaka min sosai. Bani da ubangida wanda ya yi min tsani na shigo cikin harkar fim. Asali ma dai wanda ya yi min wannan din na shiga harkar fim yaro ne, Sani Mai Iyali producer, saboda shi ne zai je gida yake gaya min cewa ya dace a ce in shigo cikin harkar. Amma dai wanda ya fara samun sha'awar a hakan a ciki script writer ne Ibrahim Birniwa. Don I could remember lokacin muna tare da shi a Kaduna da wani Salisu Langesa, muna tare da su sai na fita a mota zan je in ɗauko abu, sai da na dawo sai naga suna ta kallo na, sai suke ce min su ganin actor suke mu. Sai kuma Malam Aminu Saira shi ma lokacin ban ma san zan fara fim ba, lokacin da aka kawo script din wannan labari na yake ce min akwai role da ya dace in zo in yi, shi yana ganin role din a jikina. Na ce min malam ai bana fim. To bayan an yi wannan kuma kwana biyu lokacin da na fara fim ya ji labari, shine ya ce a kira ni. To bayan an kira ni ya zo muka yi magana da shi, ya ce min to zan yi. Labari na, saboda labari na shine fim wanda zan ce cikin hukuncin ubangiji yasa aka sani sosai. Yes, shi yasa nake san shi, kuma sannan fim ne wanda ya ilmantar da ni, kama ga script din tunda kama kundi ne babba aka bani, akwai ilimi da yawa a cikinsa, faɗakarwa, nishaɗantarwa duk yana cikin wannan kundin. To kuma kama ga lokacin da na fara fim din shine fim na 3 wanda na taɓa yi, na fara yi a rayuwata. To da aka kawo shi kuma na yi going through abubuwan, gaskiya ya buɗe min kwakwalwa kuma ya koya min abubuwa da yawa. Yes, haka ya dace ya zama, saboda Allah subhanahu wata'ala ya karama ɗan adam, kuma ita stardom wata aba ce wadda take zuwa take tafiya. Kuma where I come from ina ganin yadda ake girmama iyayena, wani lokacin kaga an girmama makwabta, shi wannan abin da ake girmama iyayenka kai ma ya dace ka girmama wani. Kuma kamar yadda na faɗa, ɗan adam daraja ce da shi, abu ne wanda ya dace kowaye da stardom ɗin da yake da ita ya sani cewa wannan 'yan adam ɗin ba mamaki wani a cikinsu ma ya fi ka a duniyance kuma a lahirance. Don ba mamaki a cikin wannan wanda suke tasowa akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa, akwai babban malami. To kai ya kake tunani dan Allah ya ara ma lokaci, ɗan ƙanƙanin lokaci, sai ka dinga wulakanta ɗan adam? Saboda maganan da muke yin ta a ciki nan ba wani wanda ya fi wani, saboda haka ka ja mutane a jikinka, kai wannan ɗinsu a ciki, ka faɗakar da su ko ka ilmantar da su don su dinga kallon abubuwan naka, kuma ka aika da sako su ilmanta da shi, saboda it's a short time to live. Kuma ba ma expecting mutane su yi wulakanta ko su ce ga irin wannan ɗin a ciki. A fan ɗin da ya fi burge ni shine mutumin da yake da uzuri. Mostly za ka ga wasu mutanen ba su da uzuri. To duk mutumin da zai gane irin yanayin aikinka ya ma uzuri ne, shi ya fi burge ni. Za ka ga ya yi magana ba kai responding ba, amma still ya ci gaba da yi ma fatan alkhairi. Wani kuma za ka ga zagi zai. To mai uzurin ne shi ya fi burge ni, saboda yanayin aikin mu aiki ne wanda za ka zo wata ran kamar da waya ka salin sai ta kwana 3 ma kai kanka baka sani. Kana karanta script, tax ɗin da yawa, ka karanta script, kai acting, ka yi na allocation, ka dawo a gajiya kai bacci. Wani lokacin ma tax ɗin sai ka guda 300, to wanne za ka duba? To duk irin wannan abun in na ga mutum yana da uzuri, yana da ganiya, sai in je yana burge ni. To me zai hana? Mutane ne su, kuma kamar kowa, mutane ne kuma wanda suke a kan tsari, suna iya kuskure, suna iya yin daidai. Kamar da yadda suke haka nake. Zan iya.
duka 'yan sana'ata ne. Kuma duk wanda yake cikin sana'an nan daga nesa za ka yi makallo wani lokacin yadda mutane suke kallo kamar mutum ga yadda yake, to amma idan ka zo kusa da su sai ka ga mutane ne normal, masu tsoron Allah, masu yin abubuwa wanda suka dace. Sai dai dan adam ba ma'asumi ba ne, yes, su ma mutane ne kamar kowa, amma daga nesa za ka ke ganin zan iya mana, me zai hana. Wake da shinkafa da mai da yaji baki wanda Allah ya halice ni da shi na fi so. Sutura babbar riga ko dogon riga. EGF foundation wani abu ne wanda tun da na faɗa a baya cewa daga makaranta muka yi Northern Youth Interactive Forum, so bayan mun bar school sai muka ga abin da ya dace mu yi, tun da wasu 'yan Niger ne, wasu 'yan Lagos dis an watsi, sai muka ga muna zaune a garin Kano, wasu sun samu aiki, ba zai yi wa ƙara irin wannan zaman a haɗa irin wancan abin ba. To da muka zo kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah yadda yake tsarinsa, sai na tsinkaye kaina a acting film. So sai na ga cewa a shi ma harkar film din ita ce wadda aka yi broaden tunanin ka fiye da yadda muka yi a da, because followers sun karu a Instagram, Twitter, Facebook. So sai na ce to tunda muna da wancan tunanin, dama an ce I like minds like ideologies are always grouping together, why not a cikin Kannywood din ba za mu inviting wasu mutanen ba mu zo ni da su. So sai na ga tax ne babba, ba magana ake ta 'yan Kannywood ba, ana magana ta 'yan kasuwa, 'yan boko kowane iri ne, da ma ɗan dambe, ɗan sanda, soja. Abu ne wanda duk yake damun al'umma, kuma kowa yana da ɗa da ya haifa, kuma kowa yana so a ce ɗansa ya rayu yadda ya dace a rayu based on tsarin addini kuma da al'ada. Da muka zo muka gani cewa menene abin matsalar mu na farko, sai muka ga cewa ai shaye-shaye ne, rashin ganin mutuncin manyan mutane, zagin manyan mutane. So sai muka fara addressing mutane a jingle, zagin manyan mutane ba abu ne mai kyau. Shine wannan wanda muka tura shi a Instagram wanda kake magana ka gani. Sai muka yi kuma akan shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba, shi ma muka yi addressing mutane. Har muka dan yi a short drama a kai da kuma zubar da shara, most especially zubar da shara. Zubar da shara ashe mutum bai sani cewa ba a rayuwarsa kullum yana iya kashe mutum 10 ko mutum 40 ko mutum 100. Kai dai ka zo ka zubar da shara, sharan nan akwai kaki a ciki, akwai abubuwa na datti, kuma communicable disease. Duk wannan abin da zai tashi na cuta irin wannan wani ya dauka sai je watsa wani. To irin wannan kai ka zubar da shara baka sani, wani ya dauka ya contracting wannan abu, to daga baya je ya watsa wani. Karshe waye sila? Tunda kaga wasiru qaulakum aw jaribi innahu alim bi zati sudur. Ka boye zuciyarka ko ka bayyana, Allah ya san abin da yake cikin kirjinka. To idan ka yi abu da niyya, Ubangiji ya san. To amma yanzu da ilimi ya zo wa mutane ana ta faɗakarwa, ya dace ka kiyaye zubar da shara anyhow, za ta iya kashe mutane. To duk mun yi kokari da wannan barin, mun yi addressing mutane akai a ciki, kuma cikin hukuncin Ubangiji ya san. Amma linkage din magana tsakanin EGF da Enjoying Good Foundation duk abu ɗaya ne. Mutanen da muka kawo ɗan adam ne, suna gazawa. Wani zai zo ya bada kuɗi, tunda a lokacin ba mu bamu, daga aljihunmu muke sourcing, biya kuɗin kyamara, sound, light, mu abubuwa da yawa. To mukan kai taimako gurin mutane wanda za su shigo mu aiki, wasu za su kalla abin ta wani angle ɗin da wanda yan wasan Hausa zan ba kuɗi ba zan ba su ba su san manufan mu ta zuciya. Wani kuma zai ce ni ba zan ga yan wasan Hausa ba da irin abin da ba mu yi encountering ba akan irin wannan abubuwa. To amma mun yi kokari, tunda wasu suka gani cewa abin ka san dai a rayuwa individual differences, wasu zai are always looking for immediate abu su da san same shi. Domin kuma ba mu kafa don mu ringa samun kuɗi nan da nan ba, ni a cibin abu. To sai kuma muka gane kuɗi gaskiya yana da role din da zai play a ko ina, dole ne. To da muka ga wasu sun warwatse abin yana mana yawa, mu ne za mu biya service charge, mun kama office mun yi, sai muka ce to why not ba za mu fito da wannan EGF Hausa TV ba, sai mu transferin abubuwan mu ciki, sannan kuma mu ci gaba da aikata abubuwan alkhairi, kuma sannan mutane da yawa za su yi subscribing. Idan suka yi, cikin hukuncin Ubangiji za mu ke samun kuɗaɗen shiga wanda za mu ci gaba da running activities namu, mai tarayya cikin ladan gabaki ɗaya. Wannan shine linkage tsakanin EGF Foundation da EGF Hausa TV. Ko kusa, Lukman suna ne,
Yusuf ma suna ne, to amma abin da yake akwai, wannan shirin bai danganci labari na ba amma ya danganci Lukman, saboda yanzu kowa kana gani idan ya zo ana ba shi name ɗinsa na yawanci fim ɗin da ya fara. Kamar yanzu misali zan ɗauka misali a Kano a ce Hafsat Barauniya, fim ɗinta ne, to amma wataran fim ɗin ne zai reflecting a jikin ka, wataran suna ne. To ni dai ba fim ba ne, amma Lukman ɗin ya fi ƙarfi akan labari na, amma ana cewa Lukman labari na. To ni yanzu idan na tafi kafin mutum a cikin mutum 10 kafin mutum 5 su ce min Yusuf, to mutum 9 sun ce min Lukman. To sai nake gani cewa dama ce ta tunda suna na rikide ya zama haka, in yi amfani da wannan sunan in yi series a kansa, abin da ya shafi rayuwata da wasu abubuwa wanda zan faɗakar kuma in ilmantar, kuma ya zame min sadakatin jariya, kuma sannan ya zame min business da rarrafawa kaina asiri da kuma duk wanda ma muke tare da su. Fatana da saƙona na ƙarshe shine wannan masana'antar tana da girma. Zan taɓa abu guda biyu. Zan taɓa 'yan Kannywood abokan sana'ata, zan taɓa kuma jama'a na gari su kuma mabiya masoya. Ba za mu iya yi ba su ma ba za su iya yi ba akan ɓarin fim sai da mu muke samarwa, su suke kalla. Duk wannan ita ce ta haɗa alaƙa tsakanin mu da juna, tsakaninmu da su. To abin da yake akwai a 'yan masana'antarmu, duk wanda ya shigo wannan masana'antar ya kaddara cewa yana representing addininsa da al'adarsa, tunda duk wani harka da za a yi na shi fim, kama gari yadda za su yi Indian film suna yi based on al'adarsu da addininsu, American film suna yi based on tsarinsu su ma, sannan Nigerian film, Nollywood suna yi based on tsarinsu. Saboda haka ba wanda zai criticizing al'adarka da addininka, kowa yana practicing. To abinda nake so mutanen mu su yadda muna representing Hausa Fulani, mu takaita abubuwa, mu dinga yin aiki tare da mutanenmu da malamanmu da masu kuɗinmu da masu iliminmu, sai mu ga mun haifa ɗa mai ido. Su kuma a mutanen gari wani lokacin dukkanmu ba ma'asumai bane, za mu iya yin kuskure, wani zai iya yin abu ya deviating daga abin da yake daidai. Yasan zai na rayuwa mutum idan ya kuskure a jawo hankalinsa, Allah Ubangiji sa ya gyara. Ba fata ake dan adam ya yi ba abu ka dinga aibanta shi da baki, ko kuma ka dinga yamar ka ja mummunan alkaba'i. Ka dinga yin addu'a Allah ya shirye shi. Idan Allah ya shiryi mutum kai mar addu'a, kanka kai wa addu'a. Saboda idan ka balbalta shi yana cikin wannan society kuna tare, zai iya yin wani abu da zai iya taba ɗanka ko jikanka ya lalata tarbiyarsa. To kaga dai ne not share dai addu'a mai kyau idan kai kanka kaiwa. To da Allah muna bara addu'a a gurin mutane ko da yaushe, mu ƴan uwanku ne, kannanku ne, ƴaƴanku ne. Idan mun yi wani abu wanda yake ba daidai ba, ku kira mu ku dakar da mu, kuma addu'a side addu'a ma ku dinga yi, Allah Ubangiji ya shirye mu. Ba dan komai ba saboda karfin da harkar fim din take da shi yanzu, kamar wutar daji haka abin yake spreading, ga followers ga komai. To idan aka yi abin kirki, ina gani ƴaƴanmu za su gada daga cikin wannan abu. Idan aka yi natsiya zai, shi yasa ne kira guda biyu, da 'yan masana'antar da kuma mutanen da suke waje, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tashi abin da ya dace don mu taimaki al'ummarmu. Assalamu alaikum.